بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينزو دمك مغنى safiyar ranar Lahadi ce wadda ta daidai da 14 ga watan Al-Muharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na uku daga cikin jeren karatutukan littafin Sabilur Rashad, wallafa al-Sheikh al-Allama al-Doktor محمد تقي الدين الهلالي الله مدوكاكين سركي غافر تاميش معنا وانا شيني كسن نوكو دا جتكين جيرين جي كراتو توكن دا موكي وتاكي دا القرآن لتافن شريع ام فهمتا جماعة تودنگاني دا مغانا كوما شريعة دي دا كوما مغانا منهج سيران دا وطا مناسبة تاكاما سي اداو سي ادوبي وانن ناهية كوزي ايا زما حجة انان دون زاكا جي دا جتكين تفسيران دا دامي نكدي wasu tafsiran zaka ji an ce wajen kima al-ilmiya ba su da wata kima al-ilmiya ta sifat, amma wajen fiqhiya kuma zaka ga suna da ita, kama Qurtubi, kama ahkamul Qur'an na Jassas, kama ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi. To amma wani kuma ma daga ciki sai kaji an ce ba shi da hatta kimar abin da aka rubuta shi domin shi, duk zamu zo mu samu insha Allah. Sai kuma Sa'idu Hawa, kamar yadda nace ku yi hakuri, abinda hannuna ko idona ya kai kawai shine zan tattauna. Sa'idu Hawa shi kuma tafsirin shi shine al-asasu fit tafsir. Zaro mini guda daya da shi ta al-asasu fit tafsir, gashi irin yadda abin nan din yake, shi kuma kusan mujalladi 11 ne. Na fata an gani. Sa'idu Hawa yace min al-kuttabi du'ati al-mu'asirin al-mashhurin, yana daga cikin marubuta, kaji bai ce malami ba, marubuta, writers, kawai authors suna authorizing ne, ba za a ce mu'allifi ko musannifi ko muhaqqiqi, marubuci ne. Allafa iddata kutubin, ya rubuta littafai da dama. Kar ku manta, duk wanda brotherci ya fesu gare shi da kuma irin yadda aka yi ta rudani da hayani a kasan nan, ka san littafin Jundullahi, Thaqafatan Jundullahi, Takhtitan Jundullahi, wane ne shine ya rubuta mafi yawancin littafan nan? Fi ghalibiha bayanu li da'wati al-ikhwan al-muslimin, dan ya kira zuwa ga da'awa ta brotherci, da'awar su Hassan al-Banna wa manhajuhum, da kuma tafarkin su. Sannan وغلون في حسن البنا, ينا دا زكيوا دا غلوي غما دا حسن البنا شي أسلين شو غبان وينجي النفركو, ويغلب على فكره التصوف. سننكم التصوف انشي دريك انشي دا تناني إلن نين دريكا تو يا ماما يتناني شي دان هكا ينا ربوتو أكم برادان شي, أما كما أكوي جنن تصوف انشي تتردشي إلن شأن الناجيريا shine wannan mutum bazan fare na ainihin abin nan wanda ke zauna a Gusau, sunan shi Malam Muhammad Isa Talatan Mafara. Wannan mutum dan brother ne jalt, amma sufanci kuma ya mamaye tunanin shi. To haka Sa'idu Hawa yake. Wali akhina Salim al-Hilali kitabun hawla muallafatihi, Malam Salim Ibn Idin al-Hilali ya tattaro littafan Sa'idu Hawa, ya rubuta littafi mujalladi guda haka, ya sa mushi kutubu Sa'idu Hawa tahta al-mizan ko tahta naqd al-ulama, mujalladi guda ne. A hankali zan zakulo muku shi, shi ma sai mu hada shi cikin wadannan littafai da za a ji. Mawqifuhu min sifatillahi azza wa jalla, sannan shi ma sai ya dubi ina matsayin shi game da sifofin Allah madaukakin sarki, ya kawo a mujalladi na farko shafi na 40 Ar-Rahmanur Rahim, sai ya ce sifatani wasmani
يعبراني يعبراني عن رحمة الله تعالى التي مظهرها إنعامه على عباده فانظر إلى آثار رحمة الله سورة الروم وفي الرحمن من المبالغة ما ليس في الرحيم لأن زيادة المبنى تدل على زيادة المعنى ولذلك لا يسمى ولا يوصف بالرحمن غير الله ويسمى ويوصف بالرحيم غيره ومن ثم ذهب بعضهم إلى أن الرحمة في اسم الرحمن تشتمل الكافر والمؤمن والرحمة في اسم الرحيم تختص المؤمنين كاجي إلين يديك تفسير شيني ودنن سونا يا الرحمن الرحيم يتي سبو في قدابيني سونا يا قدابيني ودن نسيكي باير دلاباري دنغني دا أينه الرحمة الله مدعوك كنساركي ودتكي بيانا أوجن نئم شديكي قبائيشي توقاشنن دي حكم عالم يتي قبادة دكو دايا باين دايا الرحمن الرحمة الاستهزاء الحياة كاشنا إن الله لا يستحي دينا دس دوّر أن يرن آيون سيد بتفسير تبا ين تيا يبي بنش كيش غبار يدعن جندا أبن ده شافي وانا سبر معنى تفسير سعيد حوا تفسير إني وان دشيمانا كركتا زواجا نبي أتتأويلي دبي أتتأويلي دوسا ننزاك سموات أن الأفكار الصوفية أتكلم وأن أيهم واتو ربوش ربوش ناش نافتة أنغان دوسا ننسيكم صفوة التفاسير صفوة التفاسير كم إذا بكم أنت أبجيا نا أيهم يي مجانا دنجني صفوة التفاسير نادو بناهيا أكادياني wadda ita ce ake da munasaba akai to amma ina so yanzu dan karanto mana kadan daga cikin ainihin wato abubuwan da malamin ya fadi anan gashi yace as-sabuni wato sabuni sai dai kullun ina so a dan fahimta sabuni akwai sabuni salafi wanda ya raso wajen shekaru 800 ko 900 da suka gabata shine wanda yake da ainihin wato aqida aqidatu salaf wa ashabil hadith ko aqidatu salaf ashabil hadith wannan ya rasu wajen shekaru 900 da so gabata malam rabi' ibn hadi al-madkhali yayi sharhi wannan littafi nashi sharhi mafi inganci malamai da yawa a zamanin nan sun yi ta'aliki da tahqiqin wannan aqidar tashi to sabuni wannan da ake magana asalin shi balarabe ne mutumin ainihin halal ina fata an gane amma ya samu aiki a saudiya wato farkon al'amari gwamnatin Saudiya dole ta rinka dibo malamai daga ko ina saboda lokacin ana neman waɗanda za su karantar da ilimi ne wasu Allah ya taimake su dibo su da akai aka kawo su Saudiya dan su karantar sai suka albarkatu da da'awa ta salafiya sai suka gyara manhajin su daga cikin su ikon Allah akwai wannan malamin da asali shine muke tafsirin shi Taqiyuddin al-Hilali Taqiyuddin al-Hilali zuwan shi Saudiya domin aikin haji da umara da ibadoji da neman ya hadu da malamai shi ya canza shi daga mummuna aqida shi ta dariqar tijaniya da sauran aqidoji munana da yake kai zuwa aqida ta salafiya sai kuma wancan malamin da na fadi malam Jamilu Zainu shi ma haka dan bid'a ne jalt kamar yadda ni da shi yake fada mini kamar yadda ya rubuta a cikin littafin shi amma ikon Allah zuwan shi ya karanta a Saudiya sai Allah madaukakin sarki ya albarkace shi sai ya aqidantu da aqidar salafiya haka wannan malamin namu mai sharhin sahihu muslim da sharhin tirmidhi da yake yanzu da sharhin nasa'i malam muhammad ibnu ali adam shi ma ash'ari ne aka je aka dibo su su biyu ne yan gari daya malaman hadisi ne sun iya hadisi sun iya arabiya amma wajen aqida zero sai aka sa suna karantawa shi wannan malami sai Allah ya mai da gamdakatar sai ya zama salafi amma ɗaya dan uwan nashi har yanzu da ake magana din nan yana nan a Saudiya amma ba shi da aqida ta salafiya kuma yayi sharhin sahihi muslim shi ma mujalladi 26 yana nan a makarantar nan muna da shi amma ba salafi bane shi yasa ba ku taba ganin na dauko shi ma ne hujja da shi ba dan ba mu bukata duk abin da ke cikin shi la arabiyatuhu wala sharhuhu ba mu bukata to irin waɗannan sabuni yana daga cikin su an dauko shi daga Syria ne yazo ya karantar a makarantar Darul Hadith kuma a wannan lokaci galibi an fi sa su karantar a Darul Hadith saboda asali Darul Hadith wato a wurin Saudiya kamar wace irin makaranta ce ku ne malamin makaranta pivotal pivotal ko akwai makaranta pivotal ko yau wato ita pivotal zaka ga kamar wanda abubuwa suka dan rikice mishi ne ko
sai a ce to ya dan je can dai Allah ya karasa mishi saura to galibin darul hadith ada anan makka da madina ta wadanda abu ya kici kamar yadda da dama yanzu wasu suna tafiya FC ne ko polytechnic dan ba samu university ba to a lokacin duk wanda ya gaza samun ummul qura ko ya samu wata jami'a Saudi al-Islamiya ko wata jami'a to shine sai ya tafi darul hadith to sai kuma ana dibo irin wadannan malamai baki wato kun fahimta ina son ku ƙara auna abin yadda ita ma Saudiya take abin akwai dan san zuciya kadan da ni ne na fahimta shine waɗannan da jigari jigari dai to bara hada ku da yan bid'a da sauran waɗanda basu gama fahimta ba dai ku tafi dai Allah ya ƙara samu ko kun fahimta to amma sai Allah madaukakin sarki sai rinka fahimtar da su addini to har yanzu kuma aka dawo aka standardizing din makarantar Darul Hadith yanzu Darul Hadith ba certificate take ba kadai tana diploma tana bada ainihin NCE tana kuma bada degree to shi yasa sai aka kawo wani malami salafi malamin tafsiri sai aka ainihin dora akai malam Suleiman Gawiji ne ko wane ne na'am haka shine yake yanzu shugabanta a takeicen takeitawa sabo ni sai yazo yana karantawa a wannan makaranta jiya na dan fada muku irin yadda takaddama ta shiga tsakanin shi shi da Malam Jamilu Zainu to bari mu ji abin da malam ke cewa anan yace tarjamatu Muhammad Ali As-Sabuni min a'da'il manhaj as-salafi da haka ya fara Muhammad Ali As-Sabuni min a'da'il manhaj as-salafi yana daga cikin makiya ta farkin salafiyanci nazara hayatahu li muharabatihi bi lisanihi wa qalamihi ومقالاته ومؤامراته على أهله يا شاء الواشن سيئي فتا دا تفاركين سلفيين شي دا حرشن شي دا الكلمين شي دا ربوچا ربوچان شي دا ماكرتا ماكرتان شي غين سلفية وقد وفاء إمة السلف جزاهم الله خيرا في الرد عليه سيدي ما لمن سلف نوانا زامن سوكما سنيا ابن دي داتي دشي sun yi abin cikakken abin da ya dace su yi na yin raddi gare shi wa ala amsalihi da shi da makamantan shi min ziyulil ikhwanil muslimina na waɗanda suke jela ne na yan ikhwanil muslimina dan sabo ne ikhwanil muslimina ne dama ya yi karatu amma a ƙasarsu akwai sufanci tattare da shi akwai ash'ariyanci tattare da shi akwai takalidancin mazhabi al-hanafi tattare da shi abubuwan haka suka hadar mishi 10 da 20 to da shi da makamantan shi malamai yan salafiya sai suka zage wajen yi musu raddi Jamilu Zainu shine ya fara bayyana kararrawan da ya mishi raddi to sa'an nan malamai ba su kyale su ba su Ali Hassan su Muhammad Nasiruddin al-Albani su Bin Baz da makamantan su Uthaymeen dukkan su sun yi raddodi akan ainihin wannan malami haka nan su Fawzan al-Fawzan da waɗanda suke bayan su da makamantan su Rabi al-Madkhali kuwa ba guduma ya rinka kwankwasa sabo ne ta ilimi ba adda ya rinka bi yana daddatse abubuwan da yake yi har yanzu kuma Rabi bai kyale shi ba ina fata an gane alladhi sallatu ala sunnah wato su ikhwanul muslimuna and muslim brotherhood waɗanda suka ainihin wato haukan sunna wa ahliha da ita da ainihin ahli sunna wallahu almusta'an Allah ya kiyaye wa qad abda ash'ariyatahu wa dafa anha wa atazara li ashabiha i'tizaran ya'rifu butulanahu kullu man lahu adna ilmin bil manhaj as-salafi wannan mutun sabuni ya bayyana ash'ariyancin shi karara kuma ya kare ash'ariyanci kuma duk abin da aka zargi ash'ariyawa da shi ya rinka kare su dukkanin wanda yake da masaniya ko yar yaya ce game da tafarkin salaf ya san irin barnar da ke tattare da sabuni kama jaa fi mujallatil mujtama allati taftahu abwabaha li kulli ash'ariyy kama yadda yazo karara a cikin mujallar mujtama wadda take bude kofofin ta ga dukkan wani ash'ari wa muqallidun da duk wani mai takalidanci da mazhaba yad'u ila jadidin min ihya'il asabiyya almazhabiyya waɗanda suke kiran mutane zuwa ga sabuwar hanya ta ta'assubanci da taqalidanci allati yuhawilu almuslihuna imamataha waɗanda malaman gyara a wannan zamanin suke kokarin kashe ta su kuma sai suna kokarin bullo da ita ta wani tafarkin shine sai a ce a to ka bar kowa mana yi ra'ayin shi ai ba lalle ne tunda ya ce ba zai bi hadisin ba a rabu da shi mana a'a ma'ana
su abinda suke kira zuwa gare shi shine me a amma dai ai wane abinda yake menene illar shi haka zaka ji sun ce me illar shi yanzu ka zauna da shi Muhammad Isa talatan mafara haka zaka same shi akwai irin su da yawa a garin akwai irin su da yawa shi yasa gaskiya ko nake jiwa ahli sunna da kuma shi kanshi Dr. Ahmad na biyu ke akan wasu sassauci da ya rinka yi musamman yana karatun Bukhari sai a zo karatun Bukhari sai a kawo masaloli guda biyu kokarin ka a ce shi dan izala ne kokarin ka a ce shi mai zafi ne sai ya ce wannan in ka yayi wannan ma in ka yayi duka wanda ka yayi yayi kuma ga hadisi ya karanta Bukhari ya tabbatar da ga abin da yake a sunna amma sai ya ce in baka yi ba ba komai yadda kake yi din in ka yayi wannan ma yadda kake in ka yayi naka wani yaro ya jeho fatawa to amma ai kaza sai ya ce a a wannan fatawar ba irin tamu bace wuce gadan kaya wurin su Ja'far kenan in ta yi zafi to wuce Zaria wurin su Albani kenan a gaba na ina zauna ake yi mana irin wannan cin fuska to duk waɗannan abubuwa ne waɗanda wajibi ne lallai lallai ilalla ahli sunna su zama akan hazar wannan bude kofa ce sabuwa ta asabiyanci ta kalidanci a an zo an yi karatu karatun nan ya ce hadisin abghadul halal ila Allah at-talaq sai ya ce wannan hadisin da'ifi ne to yanzu shikenan wannan magana an fade ta da san zuciya ne a da ilimi ne to duba me kake tuhuma baka iya tuhuma ko baka da tuhuma ma'ana dai magana ta tabbata to kawai sai ka bi wannan hadisin da'ifi ne to amma sai a ce a to amma in kuma wana ya ce shi a wurin shi sahihi ne sai a ce to shikenan shi ma maganar shi tayi don akwai wanda suka taba fadin ta a to yanzu Allah daya ne daidai ce Allah uku ma daidai ce tunda akwai wanda suka taba fadin ta ko kuwa babu condemnation na Allah uku ne a Qur'ani akwai to in ka zo kai sai a ce amma kuma to wani shi kuma ya ce shi fa uku ne sai a ce to shikenan shi ma akwai wadanda suke akai so ya kamata mu rinka fahimta jama'a hakikanin al'amari wannan ya da ta kalidanci dai da ta'assubanci a zamanance yanzu zamani ne ake magana na me na tahqiqi malan zaka karantar da mu blogul maram eh amma zaka yi mana tahqiqin nassoshin blogul maram zaka yi mana tahqiqin hadisan blogul maram to zaka iya karantar da blogul maram amma kawai zaka karanta mana blogul maram da yadda yake a rubuce to akwai abubuwa da dama a cikin blogul maram wadanda ba Ibn Hajar ya saka su ba an saka su ne a bayan Ibn Hajar malam ba zaka iya gano wannan ba eh to bai halatta ka karantar da blogul maram ba akwai abubuwan da dama Ibn Hajar ya rubuta da hannun shi a blogul maram amma ba daidai bane saboda me shi kanshi ya dawo yayi karatu daga baya a wasu littattafan shi ya bayyana kurakuran waɗannan abubuwa malam zaka iya gano waɗannan ka bayyana mana eh zo ka karantar da mu a ba zaka iya ba a kawai dai zaka iya karanta mana larabcin blogul maram ba mu bukatar wannan a malam eh akwai hadisan da a blogul maram Ibn Hajar ya raunata su sahihaini akwai hadisan da yake sahihaini ya raunata su akwai hadisan da yake dha'ifaini ya raunata su akwai dha'ifai ya raunata ya sahaha akwai sahihai ya raunata su malam kana iya tantance mana wannan eh to zo ka karantar da mu baka iya a malam wannan hadisin ya zo ne dan ya karantar da kaza wannan ya zo ne dan ya karantar da kaza kana iya wafaka mana su eh zo kai ashe yanzu zamani ne na me na tahqiqi yanzu ba zamani ne na karantawa kawai karatu yanzu ba zamani ne na rubutawa kawai rubutu zamani ne na karantawa da haƙƙaƙa abin da ake karantawa rubutawa da haƙƙaƙa abin da ake rubuta in baka da wannan ilimin gaskiya a wannan zamanin baka da wani relevancy domin misali jama'a ma'aikata ce ta dauke ka aiki ba ta gwamnati ba ma'aikata ce ta intaji ma'aikata ce wadda take production take kirkiro wasu abubuwa take yin kifin gwangwani take omo take sabulu sai aka dauke ka a matsayin kai masani ne game da kirkire-kirkiren yadda ake yin sabon omo yadda ake sabon sabulu yadda ake yin sabuwar mirinda yadda ake kirkiro a hada kaza da kaza ya fitar da kaza eh takarda duk ta nuna haka
ita ma'aikatan nan ta dogara ne kai kai aiki sababbin abubuwa su fito jama'a su siya a biya ka albashi ba ma'aikatar gwamnati bace gwamnati ko babu intaji a ma'aikatar ta za a turo kudi ko ba haka bane ku ne ma'aikatan gwamnati ko ba haka bane to amma kamfani ya dogara ne akan menene ka iya yi dan hakan aka zo daukan ka aiki tun a wurin interview sai a ce to yanzu kaga wannan ma'aikata za ta rinka baka naira 270 duk wata amma wace hanya kake tunanin za ka yi wa ma'aikatar aikin da irin waɗannan kuɗin za su fita duk wata a rinka baka sai kai kace eh za ka zauna za a nuna maka abin da za ka yi kuma duk abin da aka ce maka din nan kana ganin za ka iya zama ka kirkiro shi za ka iya kaza shike amma yanzu jama'a wallahi alazim anan cikin ABU akwai technicians waɗanda aka dauke su a faculties na engineering da wasu wurare wai an dauke su ne akan su za su kula da na'ura kaza su za su iya sarrafa ta sai kuma su shiga cikin gari sai je ya dauko mai gyaran radio kullun sai ya rinka zaunar da shi a wurin ya nemi shi aiki to ai kai aka dauka dan kai to me amfanin ka kenan babu saboda haka a yanzu ba zamani ne naka karanta mana blogul maram ko minhajul muslim ba kai mana tahqiqin mas'alolin ba ba mu da bukatar wannan ba wannan zamanin bane a yanzu a karkashin wannan malai yake cewa su sabuni sun kasance masu kokarin raya abin da malaman gyara suke kokarin kashewa ne ku an fahimta akwai su da dama a nan Zaria akwai su da dama a nan Nigeria dan haka sai kun yi hankali ku yi amfani da ka'idoji na ilimi dinnan da muke fadi kai ka iya rusko cewa wane yana daga cikin su amma kitabu husafatu tafasir dangane da littafin shasafatu tafasir fa huwa in kana unwanuhu ya'khudhu shakal al'umumi lakin at-tafasir allati akhadha minha tu'addu ala ru'us al'asabi' yace littafin shasafatu tafasir ko da yake zaka ji unwan din sunan littafin yana da zaki safwatu tafasir a tataccen tafsirai wato dukkanin tafsiran da ya aiki da su kamar yaje ya tato ne ko kun fahimta jama'a tatacce na daga cikin tafsirai ma'ana a tsakankanin tafsirai to wannan tatacce ne sai malai yace sai dai kuma wai tafsiran ma guda nawa ne yake eh magana ya duba har da zai ce tataccen tafsirai yace duka tafsiran da ya amfani da su ba su wuce kirga su akan yatsu ba fa bin nisbati li aqidati al asma'i was sifati fi safwa fal ghalib ala sahibiha huwa ta'wil fi mu'dham al sifat dangane da abinda mu kuma shine makasudin mu anan fa don kun ga ya kamata mu rinka dawowa muna duban me yasa muke wannan bayanan ina alaqar tafsirin safwa tafasir da aqidar salaf aqidar al asma'i was sifat sai ce mafi yawanci yana ta'awilin su ne wa in kana athbata mazhab as-salafi ko da yake ya tabbatar da mazhabin salaf naqalan an ibn taymiya fi safwa fi sifati al-ityani wal maji wa sifati al-istiwa amma dole a yaba mishi kuma domin a daidai inda yazo zai magana dangane da siffar zuwan Allah ranar al-kiyama da tahowar Allah madaukakin sarki tare da mala'iku da bayani akan daidaituwar Allah saman al'arshi anan ya tabbatar da aqidar salaf saboda ya dauko daga Ibn Taymiya amma kuma wa hawala al-istidrak bit tahmish sai yayi kokarin ya ci gyaran magana Ibn Taymiya amma ta hanyar wato kamar yarfe da maganganu ta hanyar jefar da maganganu bima la yadullu ala taraju'ihi wanda din haka ke nuna wato bai dawo ya bar ainihin wannan magana ba fi suratu zamari inda qawlihi wal ard jami'an qabadatuhu yawm al qiyama was samawati matwiyatun bi yaminihi ina fata an gane da yazo wannan aya ta suratu zumar sai kuma yi kwan gaba kwan baya shin yana nan akan kokarin tabbatar da manhajin salaf din ko kuwa ya bar tabbatar da aqidar manhajin salaf din da yazo daidai karkashin wannan aya
sai kuma gashi ya wargaza abin da ya gina a can a dunkule mana in dai ka yadda Allah a sama yake ka yadda Allah zai zo ranar alkiyama da yadda ya fadi don aka zo sauran wurare da Allah madaukakin sarki yake siffanta kanshi da wasu sifofi cewa wasamawati menene matwiyatun biyaminihi wannan hadisi yana tabbatar da Allah yana da hannu kuma hannun Allah ana siffanta shi da dama da yazo sai ta'awilin wannan ayar sai zama kenan abin da ya gina a can baya to anan kuma ya rusa shi me malam migrawi zai ce mana game da nasiha shi gare mu sai ce fayan bagil alqari an yatanabaha lima fi hadha alkitabi wa ghairihi min alkutub almuasira ya kamata ga mai karatu ya lura game da wannan littafi na safutu tafasir da shi da wasu littafai da aka rubuta a zamanin nan min alakhta'i fil asma'i was sifat na kurakuran da ke ciki game da sifofin Allah da sunayen Allah wala yaghtarra bi anawiniha kar mai karatu ya rudu da sunan littafi wala bi kasrati ashabiha kar kuma ya rudu da mafi yawan waɗanda suke rubutu yanzu kashi 98 na waɗanda suke rubutun tafsiri a wannan zamanin jama'a duk ashariya ne to kakka rudu su wannan malam muhammad manene wannan isa wannan ashur ibnu ashur at-tahrir wa at-tanwir da makamantan duk waɗanda suke rubuce galibi a zamanin nan to karka lura da yawan su fa innal balwa qad ammat bi hadhihi al-alqab saboda bala'i ya game ire-iren waɗannan sunaye na littafai wata sabaqan nasu ilaiha kuma mutane suna gaggawa zuwa ga littafai masu irin waɗannan sunaye duna an yahtawi ala madmunin sahihin sai ka ga littafi da suna gar safwatu tafasir sai ka ga abin ya jaka amma yanzu dubi wannan at-tahriri at-tahriru wa tanwiru tacewa da haskakawa to yanzu dubi irin waɗannan laquba dubi irin sunayen littafin sai yake cewa amma ba tare da littafan suna dauke da wani abu ingantacce a ciki ba wa ma al-asaf sai dai kuma abin takeici hatta al-multazimuna alladhina yansubuna ila sunna har masu ruko da sunna da suke danganta kansu zuwa ga sunna qadirta daw hadhihi al-alqab zaka samu sun yarda da irin waɗannan sunayen littafai wastatabuha kuma suna jin dadin su wa maradu bil alqabil fadila ba sa yarda da laquba waɗanda suke masu falala allati kana alaiha ahlul fadli wal khair wal ilm suna allati tafai na gaskiya tafsirin ibnu kathir tafsirul qur'an al azim ya isa tafsirin tabari jami'ul bayani an ta'wil ayi al qur'an ya isa laquba na gaskiya waɗanda abinda aka rubuta shine a ciki amma galibi za ga hata ahlus sunna sun rudu da ire-iren waɗannan din Allah ya kiyaye to gashi nan sai ya fara buga misalai dukkanin malamin da ya zarge shi da irin waɗannan ayyukan ko ya yabe shi da dacewa da manhajin salaf sai ya faɗi waɗannan irin ainihin wato misalai din ina fata an gane to sai kuma wannan da nake ta magana akan shi Muhammad ainihin wato Isa wato shi Ashur din ونغنشي تفسير التحرير والتنوير تعليف سماحة الأستاذ الإمام الشيخ محمد الطاهر ابن عاشور متومن قصد تونسي يعني شيكو مغاش مالا زي مغانا أكنش يتي ترجمته من أكابر علماء تونس وله ابن كان على من واله ينادى لا واندشي ما ينا ربوچ ربوچي كمشي ما ينا كان تفركي أبني توفي رحمه الله قبل 23 سنه الله يغفرتا ودان يا رسو تون كافر ربوتون wannan littafi da shekara 23 to kun ga abinda kuma muke so a gane kenan tare da kana jin muna suka game da aqidojin su ba fa muna cewa kafirai bane kaga gashi yana cewa dan ma irin wannan tafarki yake sai dai ya rasu amma sai ya ce Allah ya ji kanshi barka jama'a karin abinda zai baka sha'awa sai ya ce ammal ab amma uban fa kana ana dhak ما يزال على قيد الحياة أديدي وانا لوكا چند أن يرسو وبن ينادى ري فلا أدري الآن أينزبا سنبا هل هو على قيد الحياة أم توثيا شن وبن ينادى ري كو يرسو ما لم يقراو يجي بي سنبا فإن كان الأخير إن يكسن چي يرسو
فغفر الله له ولجميع المسلمين. الله يجيك ان شاء الله يجيك ان دكا مسلمين يا رسول يا رسول باب الشكا كما هذا. فصاحب التفسير شيمي ونن تفسيري على طريقة أهل بلده ينا كان أكيد متعنان غرنسون تقليد للمذهب المالكي كان كميو مذهب مالكية والتبحر في فروعه دكما ينزل بي غما دا تشكل لتتفهم فيكي هنسو دون معرفة الدليل لا تعرض سن الدليل بمن الكتاب والسنة نا القرآن والسنة أنا نيوسو ديوا دا تشكين ين قوانا أهل السنة سكي باني ماماكي wato sun kasa gane cewa tabahuranci game da littafan fiqhu ba tare da sanin dalilan su na alqur'ani da sunna da tacewa ba ilimi bane, sai azo daga Sokoto ko Katsina ko Maiduguri ko Zamfara sai a ce ka ko wani malami shi ma yana da ilimi yana da bincike, sai a ce sai dai kawai shi abin da bai da shi shi bai da wannan ta hakikin to ai bai da komai kenan, kawai shirme da hayaniya da rudani ya tarawa kanshi. Ma'ana yanzu gashi yayi zurfi a bisa littafai na fiqhu da furu amma ba tare da ya san dalilai na Qur'ani da Sunna ba, hatta ya miza al-haqqa min al-batil, yadda zai iya ware abin da yake daidai daga abin da yake shirme. Falkul inda al-muqallida haqq, su a wurin masu taqalidanci da mazhaba in aka ce kaza haram ne, wani kuma ya ce halal ne, sai su ce daidai ne, sai su ce daidai ne. خطأه وصوابه كسكولة ديدي سيسجي ديديني لا هم بالأئمة اقتدوا لا هم بالأئمة اقتدوا سو بس كوي كوي بس كوي كوي اللي ما من فيكه با ولا للدليل اتبعوا سو كوم بس بدليل با. ولهذا يقول الإمام ابن عبد البر كما في الجامع ابن عبد البر اتكل التافين شميسونا منين جامع بيان العلم وفضله مجلد نبي شافي ندري ده شابي ريتي لا فرق بين مقلد وبحيمتي مي تقليدنشي بابا بمبنشي سكانيشي ده دبا تنكيا تنقاد بين جنادل ودعاتر كدوبا تنكيا انك دورا متى اوية ذاك جاتا انك دورا متى اكاپاپا ذاك جاتا مانا كوتا انام جاياتي to haka malam Uthaymeen shi kuma yana fadin wata kalma makamanciya wannan, yana cewa al-awamu hawam, kaga jahilai waɗanda kawai su ba dalili suke ne ba, yace to al-hawam ne, kwari ne. To menene misalin da yake nufi na kwari? Idan aka kunna fitila a ci balbal ko aka tara wuta ta ice tana ci, suna ganin haske sai su taho a guje sai su ta fadawa, wato ba sa binciken me ke karkashin hasken. To haka masu taqalidanci suke, duk wanda yake addini ba da basira ba haka yake, to akwai matsala. Wa qad hawala sheikh, shi wannan malami malam Tahiru al-Ashur yayi iyaka kokarin shi an yukthira fi tafsirihi min at-tahlilat al-lughawiyya wal-balaghiyya bi uslubin wasi, yana kokarin yalwatawa da fadadawa a cikin wannan tafsirin nashi game da warware masaloli na lugha da ainihin balagha. Ko kun fahimta jama'a? To gaskiya ina gaya muku, wallahi ko yana daga abin da nake ta kwabar mutane a cikin kwanakin nan da muke muqaddiman nan ta sharhu sunna, game da cewa lallai malamai na salaf sun ba da muhimmanci game da koyan harshen larabci, amma sun yi tsawa sun yi kwaba mai yawa game da mutun ya zurfafa wajen koyan ilimin larabci har ya zake har ya kai ga ya koma gaba ɗaya, yanzu ba wai tunanin shi ma fahimta alqur'ani da sunna ba, abinda kawai ya dame shi shine mai kawai maganar larabci. Suna nan muna nan dankare da su lecturori ne a nan ABU, ko alwala bai iya ba amma lugha kawai, kuma kun san sharrin dole in tsaya an fadi wannan. Har daliban makarantar na akwai lokacin da aka samu wasu dalibai suka daina zuwa, sun tafi wai wurin wani nan a cikin Tujinjiko, wai tunda mu muna koyar da hadisi da aqida, shi kuma sun tafi zai koya musu lugha. Bayan kwana biyu shikenan
sai suka janye jikinsu daga gare mu wannan shine sharrin da nake ishara jiya hatta lughal arabiya in zaka koya malamai su ya kamata su nuna ma wurin waye kamata kaje kaje wurin makiyin ahli sunna bayan kwana biyu sai gashi suna kyamar mu can kuma da suke zuwa ana ganin su fa yan leken asirin mu ne ba amince da su ba ya karshe sai aka bangaje su nan kuma mun zama sunan su a makarantar mu shikenan sai suka koma sun yi bakan batan bakatanta shi yasa nake cewa ita makarantar mu ta darul hadith mai gaggawa ba zai ci moriyar ta ba muna bin abubuwa ne daya bayan daya muna karantar da aqida muna karantar da hadisi lughal arabiya ana karantar da ita bin nisba da'ila jiddan in an dubi yadda ake karantar da hadisi da tafsiri da sauran abubuwa a makarantar nan amma sai muka ce a bari waɗannan abubuwan su tabbata tukuna sannan sai kuma a zo a sa lugha din a bisa haske na manhajin salaf to amma kana zuwa kana haduwa da yan diploma yan degree NCE suna nuna ai ku ba ku damu da lugha ba to wai shikenan yanzu kana so ka damu da lugha sai su kai ka wurin ɗaya daga cikin yan bid'a dan haka lecturer ne gashi na ABU zai ce zai sanya muku littafin makama zai sanya muku littafin kaza kafin wani lokaci gaba ɗaya sai ku ji sunna ba ta da wani kima a wurin ku kawai kun koma abidul lughatul arabiyya kun zama bayi na harshen larabci to ina son duk wanda ke saurare na ya samu wannan littafi mai suna fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf wanda ainihin wato al-imam al-allama ibn rajab al-hanbali ya rubuta wanda yake magana dangane da fifikon da ilimin magabata yake da shi a bisa ilimin yan baya ya ware wani fasli a inda ya magana dangane da zurfafawa da zakewa da yawaitawa wajen karatun harshen larabci kenan kar ku fahimce mu da kuskure kar ku ce ba ma karantar da larabci kar ku ce muna kyamar karantar larabci amma kun san me muke cewa kai taka tsantsan sannan kuma ka san wurin wa zaka koya sannan shi littafin shi da kanshi kun ga littafin alfiya na ibnu malik da littafin ainihin hariri mulhatul i'rab waɗannan suna daga cikin kyawawan misalai waɗanda aka rubuta domin larabci ya dace da irin ainihin larabci na salaf wanda za a koya maka to gaskiya ina ba ku shawara jama'a kuma ina nusar da ku karkaci da zuci cewa to an zuba littafin tafsiri da littafin hadisi kawai ana ta karanta to larabci fa to gasuwa na can bari in je kana zuwa bayan kwana biyu suna kallon ka sai su fara maka dariya wato yanzu ka gane cewa shirme kuke yi ka taho wurin abin da yake daidai to kuma ana tashi sallah sai kaga daga su har malamin ba wanda ya iya alwala kai a nazarin ka ne wannan nake fadi ba ni ne nake kai da kanka sai kaga basu iya alwala ba in aka zo sallah sai ga kowa yayi tsayuwa irin gola yadda gola yake tsayuwa tara kwallo kar ta wuce ta osi kowa sai ga bai iya miƙe kafar shi ba sai ga duk wanda ya tayi sallah kawai sai ga mutun ya dan yi wani haka saboda sallah ba ta da muhimmanci shi abin da ya dame shi yayi murmaza ya kware game da kaidojin lughal arabiyya amma an ka tambaye shi me zai yi da kwarewa game da lughal arabiyya sai ce maka ai sai an kware da arabiyya tukuna sannan ake sanin addini sai ka bincika ya damu da karatun addini ashe sai gane arabiyyar asara ce gare shi dan haka ku samu wannan littafi fadlu ilmi salaf ala ilmi al-khalaf ku karanta za ku ga bayanai masu dimbin yawa dangane da hadarin dukufa a karanci arabiya ba tare da an yi regulating dinta da manufar addini ba ina son ku gano wannan dewa daga waɗanda zaka ji suna da'awar karatun shari'a ma haka zaka samu tun yayi magana yana suna bincike ne game da shari'a da suna a jami'ar Ahmadu Bello a jami'ar Danfodio a jami'ar Ilorin sai kaga a ya zurfafa to amma yaya masani ya shiga game da shari'a sai ka samu ya aske gemu sai ka samu ya take wando sai ka ji yana yi wa musulmi yarfe akan abubuwa amma kuma ya ce kullun suna zurfafawa ne su ne masu bincike game da shari'a da sunan irin su addini bai dame su ba wani ya kai professor wani ya kai PhD wani yana da masters to sai ka tsaya ka lura menene makasudin karatun arabiya
dan aiwa Qur'ani da sunna kyakkyawar fahimta menene makasudin karatun shari'a dan aiwa Qur'ani da sunna kyakkyawar fahimta to in ya zama jama'a misali saboda wanke rigarka da kake zaka je sallar juma'a har aka kira sallar juma'a aka idar da sallar juma'a baka gama wanke riga ba ina ga wanke riga bai da amfani amma kana so ne tayi fari sosai ka wanke ta sai ka aiki yaro ya siyo maka bleach yaro bai dawo ba sai da aka gama kiran sallah sai ka ce to bari kai marmaza ka sa kai ta wanke ta da bleach baka gama wanke ta ba ka shanya ta sai karfe 3 karfe 3 duk garinku ba inda za a yi sallar juma'a me ya hana ka zuwa sallar juma'a saboda kana wanke rigar da zaka je sallar juma'a tayi haske sosai saboda gashi cikin hadisi annabi ya ce a sanya fararen kaya duk wannan hadisan mai amfanin su gare ka to galibi abinda mutane suke yi kansu kenan dan haka ku yi mana kyakkyawa fahimta wannan magana ba mun ce kaka wanke rigar ka ba kenan ranar juma'a amma kada wanke riga ya hana ka sallar juma'a kada koyan lugal arabiya ya hana ka fahimta addini Allah madaukakin sarki ya taimaka anan zamu saurara insha Allah muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk na wa